Ni ba baki ɗaya ma ban yadda da akwai wata fatalwa ba. Idan ma da akwai ta dirren da ta sake ta bayyana a gabana, na rantse sai na sa ta yi rawar taɓa kaka da warwaro. Wane ne wanda ya buɗe wannan ƙofa? Kawu! Na zo daman ganin ka ne ya aka yi ka tafi ka bar mu. Waye ka din? Me? Wannan fa ba magana ce ta mutanen waje ba, magana ce ta ahali. Yaushe kika fara ban kaɗan barasa? Tun kuruciya. Jigarda dila dun tanu Burj Khalifa, tanu Burj Khalifa, oh tanu Burj Khalifa, tanu Burj Khalifa, tanu. Jiya da dare sai na ga inuwa tana tsorata ni. To dan kin ga inuwa sai aka ce miki wannan dan abin tsoro ne, wata cuta ce da ake kiranta da suna firgitarwa. Wannan dan yake katin shine fatalwan ma. Kai shi da fa babana ne. Mun zo ne mu burge su ba wai mu firgita su ba. To bai kiga me gyatumin nake yake ba. Ba shakka akwai fatalwa a gidan, kuma ta mace ce mai matukar haɗari. Gaya min iyanai da ne yafi wannan. Yayi ma kyau mana. Iyaye min kyau kace? To I love you. Kai sake ni mana. Me na rike min hannu? Baka ji kunya ba? Ka rike wa mace hannu. Ubanka. Na rantse din ranar da na ga fatalwa sai na sa ta yi rawar taɓa kaka da awarwaro. Abin da baka baki ɗaya ya zama min wani iri, kaga yadda mijin da zan aura ya koma. Ga baki ɗayan ku ba ku waye ba, ba kwa saka awarwaraye, ba ne zoben hannu, sai aukin ya fasa ni. Karanta ba, me kike wani mammakalewa? Idan namiji ya taɓa jikinki me zaki masa? Ba za ki suburbuɗe shi ba? Zan suburbuɗe. Ni ce sarauniyar Siriya. Sarauniya, dole na rayu. Rayuwar sarakuna. Ni fa wani aiki mai muhimmanci ne kawo ni garin nan. Ɗan sarauniya! Wato kai kwarto ba, ni sa'ar ka ce? Ni za ka yi wa haka da baki? Ke Hashimi ne? Wannan ba mijinki ba ne? Ɗan hegiya. Hamago ne, amma na ɗan ƙyasa. Ɗan sarauniya!